za ta fashe, lalle za ta fashe, mun gane. Za ta fashe, ina san za ta fashe, mun gane. Za ta fashe, lalle za ta fashe, mun gane. Za ta fashe, lalle za ta fashe, mun gane. Za ta fashe, ina san za ta fashe. Hello? Hello, boss. I beg, you get wetin? Na business. No, no be business. Na what? Za ta fashe, mun gane. Za ta fashe, ina san za ta fashe. Pause. Pause. Switch. Swap. Go. Pause. Exit.